This man, I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. I'm telling you. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Who is this man? You are very stupid. Uban waye kai? You are very stupid. You don't know uban ka. Wallah. Gaske ne wallahi na dauka ba na gaske. Uban waye kai? Uban waye baka ikon ka zo in uniform ka cire man hula ka aiki. Wallahi na dauka ba. Waye kai? Waye kai? Diamond. Wallahi dan banga ne. Why yourself dan banga ne ni wallahi. Wallahi dan banga ne. Dan banga ne kai? Wannan wanda Who is this man? They smoke you. Ka san me yasa na cire wannan glass din? wallahi. Idan ba yau sai ka ci ubanka ba Allah ya kona. Lillahi wa inna ilaihi. You are very stupid. Dan girma Allah wallahi na dauka ba na gaske bane ba. Stand for your job. That job. That job. No.